Assalamu alaikum masu bibiyar mu a wannan channel tamu. Kasantuwar mutane da yawa suna korafin cewa wayarsu tana fama da matsalar memory. Memorin wayarsu yana saurin cikewa. Kana so ka yi abu ka install na application ko ka tura wani bidiyo ko wani abu to sai ka ga ba space a wayarka. Koyaushe mutane suna korafi. To insha Allah yanzu zan nuna muku yadda za ku dinga samun space mai yawa a cikin wayar. Kasantuwar mobile app, idan kana da mobile app a cikin wayarka waɗanda kake amfani da su, gaskiya su ne mafi yawanci waɗanda suke tarewa mutum space a wayarka. Su ne in ka kasa 100% 90% na abin da yake cinye mutum space a wayarsa shine mobile app ɗin da kake amfani da su. Yanzu misali bari in shiga cikin memory na ku ga space ɗin da nake da shi a yanzu. In na shiga internal storage ina, kaga yanzu ina asalin sa 32 GB ne amma na ci 31 GB da wani abu. Kwata yanzu abin da ya rage bai fi mega 800 ba. Misali na shiga cikin settings, in ka shiga cikin storage, kaga anan gashi nan out of 32 GB abin da ya rage min kawai megabyte 800 ne. So yanzu zan nuna muku insha Allah abin da za ka yi ka dinga samun space a cikin wayarka, ko da ta cika duk sanda kake so ka samu space ga yanda za ka yi. Da farko ka shiga cikin settings na wayarka. In ka shiga settings sai ka shiga inda aka sa app and notification din nan. Shi nan app and notification, kowace Android waya tana da wannan abin nan. In ka shiga anan ne za ka ga dukkanin application da suke cikin wayarka. In ka shiga sai ka shiga wannan see all din nan. Kaga kun ga yanzu nan ina da application 109 a cikin waya. In ka shiga see all, gashi nan suna loading, za su nuna ma kowane application zai nuna ma da megabyte din da yake. Kuma kamar wannan gashi megabyte din da yake. Wannan ga megabyte din da yake. Kowane app, wani application din za ku ga ya ci ma 1 GB, wani 5 GB, ya danganta da yanayin yadda kake yawan amfani da application. Yanzu bari akwai wani application a nan da wanda shi ne gashi nan, kun ga wannan kusan 1 GB ce ne cikin waya. So in kana so ka rarrage ka samu space a cikin wayarka, shi ne za ka zaɓi a cikin waɗannan application ɗin. A cikin waɗannan application ɗin da kake amfani da su, sai ka duba ka ga wanne ne ɗibe ma space da yawa a cikin wayarka. Tunda ni yawanci na ɗan yi refreshin, na ɗan goggoge, gaskiya yanzu ba za a samu application wanda suka ci min space da yawa ba. Yawanci ni space na videos ne suka tare ba application ba. Amma zan nuna muku yadda za ku samu space ɗin. Yanzu kamar wannan, idan a ce na daɗe ina amfani da shi ba tare da na goge ba tare da na rage mar yawan megabyte ɗin da take kansa ba, aka iya ganin sa wajen 600 megabyte ya tare ya cinye. To misali ina so rage, sai ka shige shi a nan. In ka shiga application ɗin sai ka shiga ga inda aka sa storage, sai ka shiga storage. Kun ga gashi asalin size ɗin application ɗin, asalinsa da na install ɗinsa 45 megabyte kawai yake cinye ne. Amma amfanin da nake da shi gashi nan user data sai ɗebe min kuma 141 megabyte. Ga kuma card shi ma abin da ya ga nan total ya hada ga baki daya ya zama 188. To sai ka danna clear card. Idan ka danna sai ka ƙara zuwa nan ka danna clear storage, sai ka danna OK. Kun ga gashi nan ya dawo 00, ya dawo asalin megabyte ɗinsa ta ɗauka. Gashi nan 45 shine total. Sai ka dawo baya, ka ƙara dawowa baya, sai ka ƙara samun wani application wanda ya ci ma space. Yanzu kamar wannan Bybit ɗin da Binance ɗin nan, in ka shiga za ka ga asali storage ɗin Binance ɗin nan da take da shi shine gashi nan. Asalin app size ɗin da application size ɗin da gashi nan 488 to 87, amma sai ta ina amfani da ita sai ta zo ta ƙara kwakwasar 253. So in ka ina so zan danna clear card da clear storage, amma bari gaya muku wani sirri. Duk application wanda kake amfani da shi yau da kullum, in dai akwai wasu data da kake sakawa ko login information, misali kana amfani da password
kana shiga kamar wannan su Binance din, kamar su WhatsApp, su Facebook. To gaskiya karkai gaggawar yi musu clear data din nan da clear card din nan, karkai gaggawar goge musu, sabili da idan ka goge za su dawo ma fresh ne sabo. In misali ka shiga Facebook, yanzu misali Facebook dina kun ga gashi nan, idan na shige shi za ka ga storage ɗinsa gashi nan asalin 165 ne, inda zan goge zan samu space na megabyte 500 da wannan megabyte din da megabyte 515 da kuma wannan duk zan samu space ɗin su, za su dawo min a wayata in na danna clear storage da clear card. To amma matsalar da za a samu shine in dai ne haka, to Facebook ina duk wani data da suke da wani bidiyo da na saving da wani history da login information ina duk za su goge. Facebook ina zai dawo sabo, na rasa duk waɗannan abubuwan. To shine ka haka nan kamar WhatsApp shi ma bai kamata, in dai har kana tunanin za ka yi amfani da shi, in kana tunanin kana da wasu information a kansa waɗanda suke masu muhimmanci, to gaskiya bai kamata ba ka yi masa. Ka haka kamar wannan WhatsApp ɗin gashi ne shi ma, in ka shige shi za ka ga shi ma yana daga cikin abubuwan da suke cin space. In ga gashi nan space ɗin da ya kwakwashe ne. To shine irin waɗannan app ɗin karkai ga garajen yi musu, sai dai ka duba application waɗanda baka ce yin amfani da su ba, ko kuma application waɗanda ba login ake yi da su ba. Saboda haka to sai hanya ta biyu kuma shine ba in ka shiga cikin settings ɗin naka ne, settings ɗin wayarka ka shige shi nan, sai ka zo wajen storage. Gashi nan inda aka sa storage, kowace waya tana da storage a cikin settings. In ka shiga kun ga gashi nan RAM din waya ta nan kuma internal storage ne, gashi adadin sa. kun ga nan abin da yake saura a cikin storage din waya ta, to sai ka danna nan din nan inda aka yi wannan abin nan, sai ka danna shi. Za ta dau dan sakan kaman 30, za ta yi refreshing. In ta yi refreshing za ta tattaro duk wasu tarkace waɗanda suke ba su da muhimmanci a cikin wayarka. kun ga yanzu ta zama tattaro, sai ka danna wannan clean din nan, sai ka danna. Idan ka danna za ka jira ta, za ku ga space ɗin da zan samu yanzu bacin ta yi wannan abu. Sai ka koma baya, ƙara koma baya. kun ga yanzu ya dawo 1.09 GB, da kuma megabyte 800 ne da wani abu da ɗan kaɗan da 30 da wani abu, amma kun ga yanzu na samu wajen megabyte 100 a wannan refreshing ɗin da ne na nan. Wannan shine hanya ta biyu. Duk wata waya in ka shiga internet storage za ta wannan. Sai hanya ta uku, tunda na ce muku WhatsApp ɗinku bai kamata ku goge ta shan ba, to amma akwai yanda za ka ɗan rage masa dai wasu abubuwan da suka cika shi na tarkace wanda ba su da muhimmanci. In ka shiga file manager ɗinka, ka shiga internal storage ɗinsa, wannan shine default file manager wanda kowace waya tana zuwa da shi. In ka shiga sai ka lalimo folder ta WhatsApp, nan ga shi nan folder WhatsApp ce. Sai ka shiga cikin media, in ka buɗe folder WhatsApp sai ka shiga media. Wannan media ɗin za ku ga akwai wannan WhatsApp video note, WhatsApp voice note. Wannan WhatsApp voice note mutanen mu yanzu yawanci da an koma yin WhatsApp da voice, yawanci ba a fiye rubutu. Da voice din nan ka tattara shi akwai abubuwa da yawa iya cin space gaskiya. Sai ka zo kawai ka shiga, kun ga nan duk voice ne, sai ka zo ka shiga kawai, sai ka danne shi kawai. Bayan ka danne sai ka danna ga delete nan, sai ka yi delete. Sai kuma akwai WhatsApp sticker. Wannan folder ita ma stikoki ne wanda yawanci za ka yi ta ganin su gasu nan. kun gan shi irin waɗannan stikokin da mutane suke turowa, wacce ko ka so ko baka so ba, in dai aka turo ta da kanta take yin download a cikin WhatsApp. To su ma gaskiya in ka tattara suna cin space. A rana ɗaya sai ka samu sticker wajen wacce take stikokin da aka turo sun ci wajen 100 megabyte a rana ɗaya. Su ma sai ka zo kawai ka danna shi ma ka goge folder. Gashi nan WhatsApp stickers, sai ka yi delete ɗin folder. Waɗannan su ne dai takaitattun hanyoyi guda uku waɗanda za ka yi amfani da su wajen ka samu space mai yawa a cikin wayarka. Duk sanda ka ga wayarka ta cika,
a cikin memorin wayar ka ya cika, in dai kana buƙatar space to insha Allah in kai wannan zaka samu relief, zaka samu space a wayar ka. Da Allah a daure a dinga liking na bidiyon nan kuma ana sharing ga 'yan uwa su ma su amfana. Muna godiya sai mun haɗu a karo na gaba.